wancan mahaukacin 1000 ce ya ɗauka ya tsinta. Wallahi na karbe ta. Malam. Kaga malam. Allah baka tsanci ID card ina nan gurin ba na kuma ka dauka ba tuwo ba ID card. Ban ci tuwo ba. Kai. Tuwo? ID card. ID card. Yawwa na je fara nan ba na zo wucewa. Me kuma ID card? Na wajen aiki. Oh, irin na ke zaki nuna wa? Yawwa kai. Wannan dan gari ne. Ai gashi nan kamar yana cikin ka dauka. Wannan ne? Ba shi bane. Wannan ai ban bita ne. To. Wannan duk kala ɗaya ne da wancan wanda ka nuna mu. To wannan ne? Ba shi bane wannan Muhammad. To zan da shi wannan ka bani. Wannan ne? Yau shine wannan. Shine. To me sunanka? Sunana 100. Adireshin ka ba? Adireshin dina 1000. Kwarai da gaske. Haka ne. Aikin banza ku san muhimmanci an ba. Sai ku zo kuna yawa. To na gode. To ni ne da godiya. Kai mutane ma mahaukata ne. Sai ko kun ga daɗi kan. Oh my God.